kaga waɗannan yaran da suke rubuta wayek da jam to suna daga cikin waɗanda suka zama ainihin foiling factor, waɗanda suka ƙara ruruta wutar matsalar. Yaro ya yi jam so 5 bai ci ba, wayek so 8 bai ci ba, ina kuɗin da ya bayar 6,000, 8,000, 17,000, yaya yake samo su? Ya koma yana sai da bumburutu, yana sai da man fetur. Shine wautar da suka duba sai suka ce rashin aikin yi ne. Ba rashin aikin yi bane, rashin admission ne. To amma hakika ba rashin admission bane, zalunta shi ne akai. Ita hukumar Jamb ta san cewa bana mutum 2,000 za ta dauka kawai, amma sai a sai da form na mutum 60,000. Malam ba haka kuke yi ba ku ne Jamb ba? Ku ne Jamb, ku ne malaman mutum 60,000 ake sayarwa da form, amma 2,000 za a dauka. Mutum 58,000 sai a zubar da su. Ina kudin su? An cinye 6,600 so 58,000. Baɗi ma a sake, baɗi ma a sake, baɗi ma a sake. Ina lecturori waɗanda suke siyarwa da yara handout, lecturori na polytechnics da FCEs da lecturori na jami'a waɗanda an kafa dokar hana sai da handout amma sun ƙi. Ina lecturori waɗanda suke karɓan tips during exams, a ce kowa sai ya kawo 5,000. Yaran da suke offering course ɗinka su nawa ne? Su 300, naira 5,500 so 300. Ina son ku gane menene ya kai mu halin da muka samu kanmu. Dole ne mu tsaya mu gaya kanmu gaskiya. Waɗannan yaran sai wani sai drop out daga ina, daga university, daga polytechnic, daga kaza, saboda he cannot continue. Ba zai iya ba. Me yasa? Abin yayi tsada.